bismillahir rahmanir rahim. Arna ce kira ku jiya da ku waki su garba mai gari. Na faɗa muku ba so ɗaya ba, na faɗa muku ba so biyu ba, na faɗa muku ba so uku ba. Na ce muku ku bari wayan nan a ɗauke ta a maida ta, a maida wayan nan, wannan shine kawai a maida wayan nan shine. Wallahi rashin maida wannan hira da ke da ku shi za mu sai muku fitina da hawa da kuke yi da ku siya daga bayan ku wallahi. Kun ga sarki ne yake ji shi na ɗan mai gindigo kuna shigan ta abin da gana maka to wallahi saboda hirar da ke da kai game da wannan abu wallahi sarkin sai ya taɓa muku. Ku san da wannan har sarkin nan sai ya hita bayan ku, har sarkin da kuke tamaka da shi zai hita bayan ku sani. Shi ɗin ma da kuke tamaka da shi sarkin Allah zai hita bayan ku ne. Kuna ganin wato sarki na ku ne yanzu ku ke mulki ku yi abin da kuka dama ba wanda zai hana ku yi shigantaka ku mu da shi kenan mun san abin da muke yi. Ku ɗiyan masu gari ko masu gari ku ɗiyan masu gari ku yi abin da kuka dama shi kenan magana ta riga ta ƙare. Da kai gayya duk ba babban manahiji kamar gayyan nan, manahikin nan gayyan nan shi ne babban manahiji. Kai ka san ɗanka ya abu haka ce ba wai hira da ke da kai wai shiri ne aka mashi ko gashi abin da ke da ku iko sun kashe magana ikon ubanwa. Kullum ina faɗa muku mai gari ɗan maimai kakan mai gari ɗan maimai ya ci uwa ta su dubu uku. Uban mai gari ɗan maimai ya ci uwa su dubu biyu. Mai gari ɗan maimai ya ci uwa su dubu ɗai. Ku sani da wagga hira duk inda yi zan faɗa muku wannan hira ku saurare ni wannan abu duk inda sai na faɗi shi. Ya ne yana da dalilin da mawari ku zo kan hira da ke da kai fitina yarinya in tana budurwa ne ba hira ke tana budurwa duk kun yi ba tare kuke ai an sani tare kuke ne ko ba kai lafiya da an riga yarinya sai ne ko wannan ga hasada ga bakin ciki ni ko za ku abin da za ku da sai ku ni kai kamata cikin ku wallahi babu shi cikin ku dukkan irin ku wanda ake kiran ku makina gobara na saman tudu na take da ku wallahi babu ina kama iri na dai babu shi ku yi hankali da kanku kuma ba za ku haifa ina ba ku kun zama mazinata kun zama kuffar Allah ya tsine muku albarka ta ku da uwayenku da kakanninku Allah sauke muku masifa da izinin Allah ma ba ku hankali wallahi garin nan ni zan raba ku shi kwata kwata shi daga shi gaba ɗaya ku tashi ku bar tunda ai uwayen mu suka aiki da kakannin mu suka aiki me amfanin zaman ku makiya Allah tsinani Allah ya tsine muku albarka ba ku da albarka ku yanzu ku hakuna albarka hira da ke da ko an ce ma ku zo hira da ke da ku zo inda muke ku zo ku wannan zuna ta mun da sai hankali da kun zo ke sai an yi daidai komai sai an yi daidai kuma ga wansa ne ke hiri ba na ba sadaki kuma kai rabi hira da ke da kai mutanen ga kai in ka tsaka diba ku suka fara mutum amana kili sai suka fara cin amana ku sai da suka ci amana ku amma kai duk baka gani wai yanzu ka zo ma hira da ke da kai ka goyi bayan su ma abin da ke da kai ma ka kasance ma tare da su duk da ta ku ta zama iri ɗaya to shi ke in da gaske nake za ku gani in kuma ba da gaske nake ba da izinin Allah gani za ku gani in da gaske nake za ku gani in ba da gaske nake ba kuma za ku gani ya riga mutu kuma wallahi kai ruwa kai wayo ba ka da wallahi ba ka da in kana da wanda ya saka sai ka ce jiye da kai wanda ya saka sai ka ce jiye da kai in dai da gaske ne yake jiye da kai kai ba za ka yi ba ya za ka zauna wurin mu amma ka komi an ma kokari an taimaka maka an komi kuma ka rasa wanda za ka zo kaman ga wasu yi da ka zo kama kuma kyale ka zauna kai ka isa ka zauna laya dan ubanka kai ka san ubanka bai da asali kai ba ka da asali kakanka bai da asali kai yanzu dai gaba da hira ke ko amma ce gidan ko mai asali yake magana ta kai ta abin da aka daidai da ku komi yanzu daidai da ku ne tunda dai ba ku da amana to za a gwada muku rashin amana tunda dai kun kasance ba ku da amana to rashin amana za a gwada muku dan ni hira da ke da ku wannan kwata ni bai mun ba kuma ba za ni kyalewa ba bai mun ba za ni kyalewa ba tunda hira da ke da ku da abu in ka fara abu da ka fara abu in ka fara za ka yi daɗi amma ka rama ka ba za ka gani daɗi to da izinin Allah rama zan yi da izinin Allah zan rama ne wannan abin da kuka yi sai kun san kun yi shi wannan abu sai kun san kun yi shi dan ni da hira da ke da kai
ba kyaliya zane ba. Sako ne wanga arnan caki na gobarawa na cakiri makila na saman tudu. Ku giya da ku ake ku giya.